Ya biyu ba ka so ka shiga ne? 50 cent. To kai Catalan mana. Sure. Goya. Catalan ya gudu bari zuwa. Kai sho. School ma Catalan ya. Ba easy ba. To ai wannan dai wani ya gani da ya ce da ni da ina na samu 50 cent ne. Ba easy ba. 50 cent kenan. To ya me ka zo Spain ne 50 cent? Ka zo ganin Messi ne? Wani one of two things. You should have show it. On the 10th when you show. Yeah, can show. On the 10th when you show. To to Messi na kaka kuma Jilwin ko Ibrahim ya kashe mutum wallahi. Sani ka dan ciki Ibrahim. Tunda na ga 50 cent ka zo Reyes na ga 50 cent ma ya bin shiga yi. Goya. Yalla ka bari. 50 cent ke shi. Sulu masu gari ya ba ga ce lumiya shi na $10,000. Gana nu kuma ya yi. Muna masu rage ana fast time ana fast time. Ana new year ya kare kuma. Amma still a gurin su bai kare ba. Har nan banza. Ya kare su masu aiki ba wani oli da Simana Center. Har mai kenan. Har wani mai ba wani wanda kawai. Bisa yanzu aiki son. To ga muna aiki son muna cikin da Barcelona mun zo ganin sabon shekarar su kuma da menene suke wani celebration nasu da suke suna kiran shi diya da rai ne ko? Diya da rai. Gashi Allah ya sa na zo da suyar ta. Na zo na ga 50 cent. Bari saka ciki yayi to Ibrahim. Lo yayi. Bari saka ciki yayi. To yayi mun gode kenan.